Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin mu duba mu gani na wannan rana ta Lahadi, 28 ga watan Ramadana, hijirar Annabi Rahama tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445. Wacce ta yi daidai da 7 ga watan Afrilun shekara ta 2024 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙo ba kasala ba gajiyawa zuwa ga mahalicin kowa da komi. Yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce yarda mu nisance ta. Wagga majalisa ta sojoji da suka yi garkuwa da zababben shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazum ta ranar 26 ga watan Yulin shekara 2023 da ta gabata kawo yanzu. Za mu yi zancen wanda ke jaye da su ta hanyar tunani da ba da umarni. Shi ne mutumin nan da sunan shi ya yi huce a cikin dukkan wani sha'ani da ya jibinci juyin mulki cikin ƙasar mu ta Nijar, cewa da Janar Salihu Modi. Wannan shi ne karo na 4 da yake da hannuwa dumu-dumu cikin lamari irin na juyin mulki. Kamo tun daga al'amarin shekara ta 1996 wanda Janar Ba'are mai nasara Allah ji ƙarai ya yi juyin mulki a ƙarƙashin majalisar sojojin nan da ake ce ma CSN. Hawo wagga wadda ake kira da suna CNSP ƙarƙashin jagorancin babban dogaran da shugaban ƙasa wanda aka sani da suna Cani. An yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, an yi 4 tare da shi. Ya sa Salihu Modi ya kasance irin mutumin nan wanda shi ga nashi tunani in dai ba soji ne yake jagoranci ba, to al'amarin tamkar wasan kara ne. To kuma sannan a hankali hakan tana ta bayyana kasancewar Salihu Modi na taka rawar gaban hantsi cikin al'amarin wannan majalisa ta CNSP, duk da yadda mutane ke ganin cewa tamkar Cani ne ya yi wannan al'amari. Salihu Modi adda abinai saboda Cani ta bayyana ga hili da shi da hoto duk ɗai. Yau dai wata ɗaya bayan ɗaya, wata 8 an shiga cikin na 9, Cani yana kwance cikin ɗaki tamkar buhun dissa, bai san miyar da ake sha ba. Salihu Modi shi ne ke kaiwa gwabro ya kai mari, shi ya ƙirƙiro a bala Faransa a kori Faransa. An yi haka ba don komi ba don a yi ɓadda idan 'yan kallo. Ya ƙirƙiro a ba hajiya babba a kori Amerika, wanda yanzu ana nan cikin wannan zance. Shi ke kiɗin shi, shi ke rawar shi. Salihu Modi shi ya yi IAS. Salihu Modi shi ya hidda wannan ƙasa tamu cikin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka sai da yawo. Salihu Modi shi ya shiga jirgi takim-takim har ƙasar Rasha, ya je ya yi magana da sojojin haya na Wagner wanda ake kira da suna Afirka. Magajin nan gari da suna ganin cewa tamkar suna da wayo suka taɓa suka ce sun goyi bayan sojoji. Yau Salihu Modi ya kore su. Yau galibin dukkan magajin nan gari da aka sa waɗanda ake kira da suna AD administrator da rage galibin su sojoji ne, daga kaftan sai kumandan sai wani ajidan shaf. Magana ashe a yaƙi ta'addanci a samo zaman lafiya da kwanciyar hankali bata ma taso ba. Kenan yanzu waɗannan sojoji sai dai batan awon karuka da kuma lissafa kuɗin asangam. Kenan ta rage ga waɗan gamerori da suka taɓa musu in su za su satani su je su yo mana yaƙi ko kuma ƙaƙa al'amarin za ya kasancewa. Babban abin da Salihu Modi ke kwatan gani shine wannan lamba tashi da ake kira da suna numero D, to ya zama na ita ma ta canza ta zama numero N.
kenan daga cikin sauye-sauye da kafa mulki irin na sujitan tagarye shi da ke cikin tunanin Salihu Modi, abu guda ya yi mai saura, ganin irin yadda Salihu Modi ke cin nasara sannan a hankali kwana tashi, alhali Cani yana kwance cikin ɗaki bai san miyar da ake sha ba. Da Cani da waɗanda suka ingija shi da waɗanda suke kiran sai Cani, to ina ganin cewa musassa duka ta sha ƙasari, musamman ma ganin irin yadda Cani ya hirgice, hankalin shi ya ɗugunzuma, lissaki duk ya dagule mishi sakamakon wannan sanarwa da ƙungiyar Jinim da Akami suka yi a wata ranar 25 ga watan Maris kin da ta gabata, na cewa wannan ra'ayi na kawo ƙasar Rasha da sojojin haya na Wagner, abinda su waɗannan 'yan ta'adda suka kira kamar an sai da waɗannan ƙasashe guda uku waɗanda suka gama kansu a ƙarƙashin IAS, wanda su a nasu gani lokaci yayi na su ɗauki mataki ta hanyar barazanar kawo hari a kowane lokaci, abinda ma muhata Allah ya kiyaye kuma ga Allah ya ba su sa'a. Sakamakon wani audio da ya yawo cikin WhatsApp da sauran kafafen sada zumunta na zamani, an ji shugaban na Akami da Jinim yana bugun gaba yana ƙarawa cewa a kowane lokaci za su iya yin abin da suka ga dama a cikin kowace daga cikin mayyan biranen ƙasashen Burkina Faso, jamhuriyar Nijar da Mali, cewa da birnin Yamai, Wagadugu da kuma Bamako. Fata miki ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari na tashe-tashen hankula, wanda sakamakon wannan magana mutane sun cika da rudani suna karkarwa, wanda su kansu sojojin da ake ganin cewa kamar suna bugun gaba cewa sun iya kawo zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura a cikin yankin Sahel, magana ce irin ta kwatar baki, kasancewar an yi ɗaya an yi biyu an yi uku, abinda ba mu saba gani ba, hare-hare har bakin ƙoƙo shigowa babban birnin Yamai. To musamman ma irin wanga lokaci da ake ciki na ko yau ko gobe sallah, sai mu yi kwatan Allah subhanahu wata'ala addu'ar da 'yan ƙasa suke suna ƙarawa, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ka agashe mu. Shi dai Cani kowa ya sani ba abin mamaki ba ne, sallan ma ya ƙi zawwa sakamakon wannan barazana da ake yi, tunda mun ga tun ba a je ko ina ba, wato ƙasa ga sa'o'i 72 dogarawan da shugaban ƙasa da ake kira da suna jefe sun zo sun kewaye babban masallacin Juma'a na birnin Yamai, abin da kenan yana ba mutane mamaki wanda ba sabon ba. Kuma an gani hanyoyi na shigowa birnin Yamai musamman ma ɓangaren kudu duka an kawo abin nan da ake kira da suna barak-barak ko kuma checkpoint, wurin bincike. Menene ake tsoro, menene aka hango, a iya cewa wannan sanarwa ta Jinim da Akami ta shiga cikin kunnuwansu. Kakin mu karkare shirin namu na yau, sai mun yi juyayi zuwa ga 'yan uwanmu 'yan bida, mutanen diaspora, 'yan Nijar mazauna kasashen waje, waɗanda suke nan suna fuskantar wani hali na tursasawa daidai wannan lokaci da galibinsu suke komawa don su sallah gidajensu, na musu bita da kulli ta hanyar amshe musu kayayyakinsu ko aza musu wasu haraji irin na babu gaira babu dalili, da kuma 'yan uwanmu da ke fuskantar matsaloli a ƙasar Algeria. Muna fatan Allah kawo sauƙi, Allah kuma ya sa a wanye lahiya. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri namu na yau, sai kuma lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda, wannan wata na Ramadana da ke bisa hanyar ƙarewa, muna fatan ibadar da muka yi Allah ya karɓe ta kuma ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka.